To jama'a assalamu alaikum. Na kawo muku challenge. Wannan challenge din zai baka dama za a ci ne naira 300,000. Wannan 300,000 fa za a ci ne a kan sabon album din da Lilin Baba zai saka, wato Aboki Vibes. Abin da muke so shine kawai muna so ka ɗauki wannan kalma na aboki da kuma ya haɗa da vibes, sai ka mana a comment section cewa ka mana explanation, ka mana cikakken bayani me ne gundarin ma'anan aboki da kuma me Aboki Vibes din yake nufi. Sannan kuma ina so in tambaya, shin wannan album din da za a saka, kana tunanin ka gaya mana cewa waƙoƙi nawa kake expecting a cikin wannan album din za ta fito da shi? Za mu wari naira 300,000. Akwai 'yan Instagram za mu bada 100,000, akwai TikTok za mu bada 100,000, akwai 'yan Facebook wanda za a bada 100,000. Sannan kuma ba iyaka wannan kuɗin ba ne, akwai 'yan sauran kyaututtuka ma wanda za su biyo baya. Don haka ku je ku yi commenting akan Aboki Vibes, ku je ku mana bayani a comment section me aboki yake nufi, me Aboki Vibes yake nufi. Duk wanda ya ci wannan abun zai samu dama ya ci wannan challenge din da muka zo da shi.